Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah bidiyon mu na zai yi bayani ne akan WhatsApp har yanzu dai. Kasance akwai mutane da yawa da suke yawan tambayar zaka ga WhatsApp ɗin su ya so miza shi amma kasancewa WhatsApp ɗinnan babu su akasari saman Play Store. Dole idan za ka yi miza ɗin suna buƙatar ka shiga guyar ka yi miza ɗin su. To waɗansu gaskiya ba su san hanyar da za su yi miza ɗin shi ba tun kafin su rufe. Za ka kuma idan suka rufe wani mutane da yawa gaskiya suna shan wahala wajen gyaran su, wani bai ma san yadda za shi ba, dole sai ya baiwa wani gyara shi. To bidiyon mu na insha Allah zai yi bayani ne akan me ke sawo WhatsApp ɗin yana yin haka nan gaba ɗayan shi, kuma tun kafin ya yi haka nan me ya kamata ka yi mishi saboda ka kare kanka kada hakan ta faru da kai, misali zan ce. To na farko abin da za ka yi shine ya kamata ka sanya kowane application ko kuma in ce waya gaba ɗayanta waya tana buƙatar miza shi, ba wai kawai application kin da cikin ta ba ma gaba ɗayan shi. Za ka ga waya idan tana son miza shi za ta iya baka matsaloli da dama waɗanda ba kai zato ba, to balantanar da application za a ce. Yana da kyau application duk kusan akwai application da za ka ganin kusan duk wata ɗaya ko kuma in ce idan ya ɗauki lokaci ma za ka ga misali wata ɗaya wata biyu za ka ga application yana baka matsala, to idan ka kula ka duba za ka ga yana da buƙatar miza shi. To na farko abin da za ka yi tun kafin hakan ta faru da kai shine idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar hakan ga, idan kana son kai miza shi tun kafin ya rufe, ma'ana kenan za ka ga wani sai ya rufe sannan ya shiga yana wahala wajen gyaran shi. To abin da za ka yi insha Allah shine za ka danna wannan tambo uku na saman nan. Kana danna wannan tambo uku na sama zai nuno maka kamar haka, sai ka dubi wannan zaɓi na sama duka sai ka shiga shi. Kana shiga zaɓi na farko duka kamar haka zai nuno maka waɗansu zaɓuɓɓuka ga suna. To inda kai naka ya zo ne yana son miza shi, kuma ma'ana kana so ka yi miza shi in shi tun kafin ya rufe maka, za ka danna wannan zaɓi na uku kenan. Bayan ka danna wannan zaɓi na uku za ka ga ya nuno maka zaɓuɓɓuka ga sunan. To abin da za ka shirya shine wannan zaɓi na ƙasa sai ka danna shi. Kana danna wannan zaɓi directman zai kai ka wajen da za ka telishajen ɗinta gaba ɗaya ko kuma in ce miza shi ɗinta. To insha Allah da zaran ka shiga wannan wuri za ka ga waɗansu zaɓuɓɓuka ga sunan guda biyu. To wannan zaɓuɓɓuka guda biyu duk wanda ka taɓa daga cikinsu daidai ne, amma idan kana so misali wannan yana magana ne ya telishaje direct cikin waya ko kuma miza shi, misali kenan duk wanda ka taɓa daga cikinsu baya da matsala, duka yana kaka inda ake da buƙata. Misali sai in taɓa wannan na ƙasan nan, kana taɓa shi abin da zai nuno maka ga yanan kayo telishajen ɗinta, kana telishajen ɗinta misali kawai yana shiga za ka ga misali gashi sai ka taɓa wannan wuri. For example yanzu gashi yana zuwa. To tana ƙare wannan abin kawai za ka yi zo ka yi installing in shi baka da matsala.